Wallahi ɗan majan gudun ne aka ɗauko waƙarsa ya sauka a garin nasu birnin na jihar Kano. To masu kallonmu, wallahi Aminu Ciyaman ne da kuma ɗan majan gudun gashi ma kallonmu gashi nan ya riƙe hannunsa yana girgiza hannu shi ma yana girgiza hannu. Birnin na jihar Katsina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga tawagar kudawa nan, ga su ɗan busalle, su autan kwarona, su shagon bila, su ɗan digiri, su nawa gini, su shaƙin mai takwasara, su dogon dage, ga su nan masu kallonmu. Biyar nan ma ya zo su gaisa da shi masu Aminu ya bace hakuri ya ce dogon Messi kenan shi ma a birnin na jihar Katsina bayan an dawo daga dambe Warriors. Malam garkuwar tudu kenan a gaban wato a jaba mai waka shi ma aka ɗauko wakarsa an haɗa shi da dogon Messi ga bahagon alkansila nan shagon garkuwar tudu wata yalo ɗan zuru bahagon wuta-wuta da kuma wasu 'yan kudu wa 'yan arewa sun zo su gaisa da shi wato Malam garkuwar tudu wanda ake wa laƙabi da video garkuwar tudu. To masu kallonmu, da fatan an kwana lafiya an tashi lafiya a gurguje. Yau dai Allah ya ƙara sauka da ni'imarsa a birnin jihar Katsina wanda aka yi ta shekaruwa sai kusa da yammacin nan ruwan ya ɗan tsakaita masu kallonmu. To ga wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin 'yar gyaɗa da kuma autan coronavirus. Mai gajeren wandon dai shine autan coronavirus ɗin daga ɓangaren wato shi kuma mai baƙin wandon shine ƙarƙeda daga ɓangaren wato arewa. To ga dai wannan wasa tsakanin autan coronan da kuma wato ƙarƙeda masu kallonmu. To, ɗarge ɗai ya ja baya shi ma autan corona ya ja baya an ƙara yi a samun rago-rago. Alƙalin wasan ya ce a shi. To ga dai wannan wasa nan an kai wato bakin iyaka amma 'yar gaɗan ya juyo. To ga dai wannan wasa ya masu kallon
wallahi autan corona ya halaka karge dan arewa Allo na yau da na gobe sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sariki da dabale madan yau mata ka cika ganin mata kamar yan mata kashe mutum a gafarta ma duna ka kale na ya ba shi banga ka buja wani babarin amana toro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba dan laudu ga da gulu na dan ana a shagon mafara na zaune da gari ba sai dai gari ci gaba kwaza bolo kwaba so masu kallon mu autan ƙabiyar ne da kuma autan inda masu kallon mu Mukari ina aliya alayi galadina Mukari ina to ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa masu kallon autan ƙabiyar din da kuma autan inda gashi nan autan ƙabiyar din Thomas kallon da da Thomas kallon ga dai wannan wasa nan ga dai wannan wasa nan to ga dai wannan wasa nan masu kallon Ina izo ba hado yayi Izo hado na san take wa yayi Ina ma sala da koyi ina ila usaini Na mun ga saba ba ba mu na gobe Ina abun da ka challa ina ku ina ku wannan wasa na yadda ya tsaya an raba wannan wasa kamar yaki ya rabu to masu kallon mu gaje wannan wasa na an ƙara takewa tsakanin tunde shagon inda da kuma na wagini shagon mada masu kallon mu mai jan wandan shine tunde shagon inda daga bangaren wato arewa shi kuma mai bakin wandan shine na wagini shagon mada daga bangaren wato kudu wala hauru wala wala kai ka bi la wannan kai la ilaha illallah machi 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 ni gabe la ilaha illallah ko suna kaza mun darbe masu kallon masu kallon wallahi da wannan wasa yake da tafiya Ga girmi na biyu na an ƙara dawowa dai wannan wasa tsakanin kudin shagon gidan da kuma wato na wagi ba a kwana da to masu kallon ga wannan wasa na an ƙara dawowa ranar asabar za mu samu jan bugu da buga na mai girma gwamnan jihar kaduna sai dambe na mai girma lamiɗan kaduna na farko shi ma za mu yi dambe kwana uku sannan a yi dambe kudi wani ubannan kai
لا إله إلا الله محمد رسول الله Bahagwan alikan sila kenan aka dauko aka masu kallon mu wallahi wakar alƙasilar amma an yi wakar kudin shagwato ko auta ta taro wannan bala'i masu kallon mu bagon alƙasila kenan ya tsufi yana addu'a amma ruwa ba zo ko auta ya zo yana zagaye wanda za su fafata wannan wasa ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin wato bahagwan alikan silan da kuma shagon dogon autan mai farin gashi shine bahagwan alikan silan daga bangaren gurmada ya tashi bai same shi ba ayya ya masu kallon wallahi shagon dogon autan ya zaburo zai kai duka amma ina bagon alkan silan ya hallaka shi masu kallon mu gashi nan an tafi da shi za a kewaya da shi masu kallon mu
a balere ta da fama da abdu sanu da fama badala da kai da bayi na kan da dan namijin duniya gaban ka da kalbi goge mai ka shama hulo in canji idan hakin da kalamu no lafiya akai maki gawa yaro baba da kaga a sababi nan kada arabu ta fara malam baka san alika ne an ajali ba sanu da di ba sheda mutuwa ke da di kina kai da masu kallon mu ga ciyaman ga kuma wato wakilin doka ga kuma wato DPO kankiya masu kallon mu ga ciyaman nan ya bawa baban alƙasilan kudi to masu kallon mu to sarkin yakin mawakan damban gargajiyan kenan suke kewayawa da kuma shi bahagwan ali kansilan masu kallon mu.